da shi kai wani ma ya hada ciki ta annabi Allah yace ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi yace kai kai ahir kar ku kuskura ku daga murya gaban shi sannan mala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna kuma kar ku kuskura in kuna hira da shi in ji kuna daga murya yace billahi lazi billahi lazi Allah yace to zan fatafata da aikin ku ba tare da kun san na ruguza ba ba magana ake ta ni ta kai ba a'a wanda ya bi annabi sallah wanda ya bi annabi yaki wanda ya bi annabi har suka yi azumi tare wanda ya hada ciki ta annabi Allah yace zan lalata aikin ka saboda rashin ladabi ga sayyiduna rasulullah kai ya matsa yace innal ladina yaqutuna aswatuhum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allah qulubuhum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim yace wadanda suke kaskas da murya cikin ladabi gaban ubangidan halitta wadannan su ne Allah ya gama jarraba su akan tsoron Allah akan biyayyar Allah je ka tafsirin malaman wane ne wannan mai kas da muryar za su ce maka Imam Ali wallahi malam wallahi malam shine Allah ya ce Ali na gama tabbatar da zuciyar shi a imani Ali na gama jarraba shi a tsoron Allah kuma ya ci ruwa ta sha sai Allah ya ce to na gama da ya matsa sai ya ce maka innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun daga nan nace tab Allah yana irin wannan kashedi idan suka zo gaban gidan shugaba sai ka ji suna cewa ya rasulullah suna kiran shi a bayan gida ma'ana fito muna so mu haɗu da kai wani yace na zo musulunta wani yace na zo ɗaukar karatu ya rasulullah suna ɗaga mai kira ya Allah yace musu yace waɗanda suke kwala ma kiran nan min wara'il hujurati a bayan ɗaki aktharuhum mafi yawan su ba kaɗan ba a ciki mafi yawa la ya'qiluna ba su da hankali malan manzon Allah yake magana Allah yace ban ruwan shi da masu imani ne tunda suka kwala wa annabi kira marasa hankali ne to ya ni da kai ya ƙara matsa maka kiran annabi su ce ya Muhammad wanda yace ya Muhammad Allah yace kai la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum li ba'd ko yace la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da yace kar ku sanya kiran annabi tsakaninku kamar yadda kuke kiran juna ya muke kiran juna kawai in kira ka Allah yace kar ku saki kenan ya za a ce wa annabi Allah ya nuna yadda za a kira ya ayyuhar rasul ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir haka za ka ci cikin ladabi Allah yace to irin wannan suna na girma da ban girma nake so ku ba shugaban halitta ya matsa kaji Allah na ce mai wato laysa laka min al-amri wa inna laka la'ajran wa innaka la'ala khuluqin qul la'allaka wa innaka wa inna laka afa Allah anka ranka ya dade manzon Allah sai kaji ashe Allah gaishe shi yake domin ku kaji ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'muhuna naran tsi da rayuwar ka manzon Allah mila labi ga tangara hukutura mai shafi kafi abu zahara sumulina Allah mai kasaita alahira garna kagi mai irada uban alara sarki mai isa da cika da kengira shaukin ka nasa gaba rai na da zabura ka hau ka haya ka danne wani ka shakira sufikan Allah sha sallama gatan kura annisa ya shige a cike kake kai nura sannan ka na rabu mai karabu mai shafe gampu mai likitancin dubu haka ne kake mafufu tunda tuna Allah rabu mai tarin sabu mai tokara kababu mai goge abu sai dana rasulullahi sai ka tuna ka ji fa wannan magana ake ta wani isasshe hadadde fintin kauye wa halitta
katina kaji shine wanda Allah yace fala amuruka ina rantsuwa da rayuwarka malam maganar wa nake wanda Allah yake rantsuwa da rayuwar shi waye yace mai la uqsimu bihadhal baladi wa anta hillum bihadhal ina rantsuwa da wannan gari a sadda kake cikin garin kai wato shi kan shi garin ya sami girma saboda uba sarki ya shiga cikin garin to yanzu Allah ya rantse da shi dan Allah malam ya kasan ya kati taya zaka san me kama da daya tilo kwal guda daya na Allah da Allah ke walada bi kamar ba shi ya halicce shi ba da Allah ke wa kaskas da murya idan ka tuna babu wani annabi a sammai ko a kasai da Allah bai kira sunan shi ba gaya banda daya banda nawa ko ka manta ne Allah ya dauki ran annabi Adam ya dauran annabi Nuhu ya dauran annabi Idris ya dau shi su ya sau ya dauki mahala'inu ya dau matushalahu ya dau akhaduhu ya hau hamzalatu ya hau asbatu ya hau hayquku ya dauran su to wadannan annabawan amma kan wakallahu abun mamaki lamma wato yace mi al anbiya jami'uhum ahya'u lamma atal baytal muqaddas ja'u sallabihim wa hum ladayhi wala'u kana al imama wa kulluhum ma'muma ko baka ziyarta yace bane yace da annabawan ba su dare da annabawan Allah ya dauran su amma saboda a nuna maka ga me dawo da rai ga me sa Allah ya danyo zamani yayi baya sayyiduna rasulullah da Allah ya ce annabi zo mu gana yana zuwa baitul maqdis sai Allah ya busa wa du annabawan rai sai suka tashi saboda me a ga sarkin ku ogan ku uban gidan ku ruhin ku tatallun ku yazo ku tashi ku gaisuwa ga manzon Allah yace mi ai ku wa sai gashi an yi yana zuwa baitul maqdis yace ja'u annabawan suka zo lokacin ya daure wannan taguwa mai girma ba taguwa ba buraka nake so in ce yace ya riki ya daure ya taso ya shigo masallaci yana shigo sai ga wannan mala'iku dubu dari da dubu ashirin da dubu hudu ba daya kawai yace suna cikin ras suna jiran limamin su gatan su me musu yace kawai sallabihim wa humulatayhi wilaq yayi sallah tare da su abun mamaki kanal imama sai ya zama shine limami wa kulluhum ma'muma suka suka bi baya ashe a cikin su hada jibrilu arzikin Allah buaye asal kwali da kwane ta koshi da barkata da kai ubantu Allah sabin matashi na fadar ubangiji a gare kai mai mataye da banta alami da kake sakai ya boye sarake din Allah cikakke mikin kai ataba una rabu zabo ubangiji ka kimu babu alaye taka da lafiya mai tsirata ku ka fito cikin tataye mai cikakke dan isa abika dole ga ta gwaye kai ban kula daga sarake mai tarin matsayi sarake din Allah du sabin nas ka muka gaje sannan kalamuci uban mazajin a kare tsayayye saya barka ta kakke sai sarki mai harafin mun jaye sannan kana umar zai da abbas bi iya iya su suka hawa sama duk wani uban ko shi uban waye ka tuna to wannan dayan fa da Allah ya sa dukkan annabawa suka yi rai ko baka ji bane a hadisan yace da naje sama ta daya na tadda annabi adam baka ji ba an ce ya tashi ya kai gaisuwa ga daya mai Allah wai ka manta annabi adam ya rasu ne amma saboda daya manzon Allah Allah ya ce a taso yi gaisuwa tuba wai me yasa duka Allah ya tashe su suka yi rai dan me miye sirrin miye dalilin ga ayar can wa idza khala Allahu mithaqan nabiyyin lama ataynakum min kitabin wa hikmatin thumma جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا
أقررنا قال فشهدوا وأنا معكم من الشاهدين هرما يكارا وسو فمن تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أقرأ وقال الله أنتنا ألا نيتي با حديث غاشنا أتكين تفسير الطبري دقى إمام علي عليه السلام يتي ما بعث الله نبيا ولا رسولا إلا أخذ منه الميثاق في محمد لئن بعث وهو حي لا يؤمنن به ولا ينصرنه إمام علي يتي والله من زم الله يتي با وانا النبي دا الله يأيكو كومنزو فاتي سيا كربي الكواري يارن سدشي أكام أبسر كيمي الله سيدنا رسول الله يتي سيا يارن سدشي تي ورتو زنباك النبتكا أما إدندا النبزيزو سونيش ميم حاق ميم دال سونيش أحمد زاببنا ايقوال وانا بادنش ببازن يكبا تو وانا دين إدندا زيزو كان رايه katabbata zaka yi imani da shi katabbata zaka zama dan madafi mataimakin manzon Allah yace ka yadda sai yace na yadda Allah sai yace to kai sheda ni ba sheda ne shi yasa ku tu wani annabi sai ya gaya wa al'ummar shi cewar ku yi imani da ni amma kamar Allah ai ya gaya annabi Isa yace ya Isa amin bi Muhammadin فإنه أكرم خلقي علي يتي ياكي أن إيسا يي إيماني دا محبت ينا ننتبه يتي شيني مفي إسر مفي تكر مفي كرمان هلتا أغونا تنامنا إيسا نجي النبي إدريس يا بني أي النبي موسى أي يا فدا سد الله يكي هيرد الله سد يتي ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون ميتي يتي الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بزواك الشرعية sadda Allah ya faɗi wannan ashe annabi Musa ya sifanta manzo Allah ya ce to gashi annabi Ibrahim fa kamar yadda annabi da kansa ya ce ana ta'awatu abi Ibrahim wa bushra Isa bi wa ru'ya ummi allati ra'at wai go manzo Allah ya ce ni ne addu'ar babana annabi Ibrahim da yake cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم يتي عيني ني دا يكي تو الله كتاشو ون منزو دا ذي فرك كيسو يهنا سوان ننسابو يتي تو عيني ني يتي كما ني ني بشارة النبي إيسا وتئرم بشارة تيت النبي إيسا سينا مزا تكن صف سينا تياتي وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من توريتي ومبشرا برسول ياتي من بعد يسمه كفنادك أربي منا كفنادك الله السلام عليك ذلو نام كابا قني دين الله ما أرجزو عناني قني ناتنا كرسنت كان نسكوني قرام قدر الله كجيناك مكريني سنتتت من بتتت في فتتت دبني قايتتت تتتني امتتتني ما يتتك على تتز وتتز وقاني تتتت لني عظم تتعك كنا ويوني بري ما يشتع سرنا الله تدني كبلا الله كتك باقا نكام باني قنتن الله جو يكسام الناني برتن الله دباب الوقت مريض عماني نتن تن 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 عذار باني لبك كينا تتنا كام طبس سقليني كازو أفار تنكم كوام أتكي شكرا كيتوا يا واتف تسكر القوة انا كتو لا يوقوني كتناتو وانن النبو مفنكي ماما جنة يتي تكم النباوة شيسا اي دا الله يتاشك آري ويهودا وادا نصارمي يتي يتي الذين آتيناهم الكتاب هكا في النبي يساك يا موسى يتي كاشنا إنا مكو بشارة إدن ناتفي أفيقاتانا كما قاتم كسونا شما أحمد كي جمعك واتو باويبا تو أكي نصفا هذا سونا شما رنگ نتو يتي سونا شأحمد تنبي النبي يتي نيني أبند أواتا تد ذات حيفين تغني تنبي أمم يا تغني ويو أمم إيمانا تنبي أمم يا أمم تغني ban amsa
umma tace lamma hamaltu bihi fama wajadtu bihi thiqlan wayyo umma tace wallahi sadda na dauki cikin manzon Allah tace ban ji wani nauyi ba sannan ban samu laulayi ba sannan ban samu tashin zuciya laulayi wannan abubuwa da me ciki take yi illa anni kad ankartu haytati tace abu daya dai na san wato ni dai haila ta ta daina zuwa kaji tace abu daya na san haila ta ta daina zuwa daga nan na san na dau ciki amma tace ni Allah bai musanta ni ba ma'ana ciki na bai girma ba in ga wai ciki ya kumbura alamar da ciki tace ta hanyar haila kadai na gane ubangida ake ma magana yoshi da man zuwa yayya zama nauyi ko ku zuwa yayya dauke nauyi wayo manzon Allah shi daukan nauyi yake daukan nauyi yake ba ya zo ba dan ya zama nauyi shi yasa ai kaga tace sadda na haife shi tace kharaja minni nurun ada'at lahu qusuru busra min ard ash-sham tace da na haife shi sai naga haske ya haske ko ina kuma sadda ya fito haske ya fito ba mutum ba malam ai daga baya ne akai duk abin da akai amma ita hasken zurfan in ka tire umma babu dan matar da ya ga zallan hasken annabi sai ita kadai kowaye babu duniya tun lahira wallahi malam ko jibrilu na rantsi da Allah qur'ani bai gani ba zallan gayan hasken annabi umma kadai ta ga manzon Allah a haka wannan nurun ala nur din ita kadai ce ta tai wato ra'ait kawai hasken na gani haske ya fito tace sai bayan na wai gane sai na ganshi waqa'a satidan na ganshi cikin sujada kai ka ji wani jariri mai sujada malam tace rafi'an ra'sahu ya daga kanshi sama kuma ya daga yatsu sama alamar dayan ta Allah wannan shine manzon Allah malam tace yayi wata irin sujada bayan ya dayanta Allah me ya fara cewa je kalittafin khasa'isul kubra na suyuti tace abin da ya fara cewa Allahu akbar wani jariri ne mai magana abin da ya fara fadi Allahu akbar kabira subhanallahi bukratan wa asila alhamdulillahi kathira daya mai Allah nake ma magana sadda na tuna naji wannan shine annabin da yake wannan abun mamaki sai Allah ya kare wa yahudawa tas yace musu me yace musu alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum yace wannan yan iskan da kuka gana ba su littafi wallahi sun san annabi irin sanin da suka yi wa ƴaƴan cikinsu to ban amsa wani irin sani uba yayi wa da da wani abu zai fake mai to annabi yace Allah yace haka suka san annabi shi yasa ana haihuwa shi suka ce yau an haife shi ba a garin suke ba kai har awan da aka haifi manzon Allah sun sani Hassan ibn Thabit yace ina Madina safiyar da aka haifi annabi yace uwa mu sani ba kawai wani bayahude ya taho yana kururuwa yana walidan lailata ghulamun huwa akhiru dinil yahudiyya yau a wannan dare an haifi wani yaro wallahi shine karshen addinin yahudanci wallahi an haife shi bai sani ba a ya san lokacin kai ka ji wani annabi ne wanda Allah ya tsara shi ya kyautata shi da umma take cewa walattuhu nazifan na haife shi mai tsafta tsaftatacce shi bai yadda kazanta bare a wanki makhtunan amma shayi wa naqato zai ga shayin manzon Allah tace na haife shi mai shayi masruran an yanke mai cibi Allah bai yadda in gozo mata ya aikin manzon Allah ba sannan maqtu'a surra a yanke sannan nazifan a tsaftace tahinan da mai a mulke sakilan yana ta shayinin yana sheki akan makalla zaman ka da ban cikakke na gartaccen suna halittar adam rinan ne na Allah ya taccen za ka dusakan kafin kudura a dallata kamar yan adam salamu alaikum sha da wani ya ka kore haram rubul lahu tukarimi kamar ka babu kurum salamu alaikum kan dam sha salatikan kai kawo na Allah akan ka baya kawaci tsinuwar ke da zagi
tagi akan ka bai san sauci salamu alaikum kan damisha salatuka to wannan fa shine malam annabin da zaka ci ta ko ina yana tuntunawa manzon Allah ta kowace fuska annabi birgi Allah yake ko ka manta ne duk wani abu da ka sani da yake cikin shugaban halitta sai da Allah ya koda abin kuma misali da yago kan zuciyar annabi me yace ala qalbika zuciyar annabi ta birki Allah sai da ya mutuwa da yazo kan annabi da jin annabi gashi nan je ka cikin littafin wato ash-shifa ta sayyid al-qadi iyab ka ta sanda yazo me haqiqan ta jin muhaqqiqai suka fada a tafsirin ayar subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina me ta karshe innahu huwa as-sami'u al-basir aka ce ai sami'u al-basir din manzan Allah ake magana Allah yace shi as-sami'u ne kuma shi al-basiru ne manzan Allah wato Allah ya koda shi ta wannan fuska idan ka zo fuska ta gaba sai ka ji Allah ya kira yi manzan Allah da dabi'u kyawawa shine karatun da zan yi an jima kadan dabi'un manzan Allah da ka ji an samu matsiyata sun kirkira mana hadisi na zakin manzan Allah kaje dan iska yace maka mahaifiyar annabi irwuta kaje bakin bitumin shege yace maka mahaifin annabi dan wuta kace to ni akara maka lahu kai kuma ina uwarka da ubanka sina ina wai ne me zai ce yana ma maganar na manzan Allah a wuta nace o o ni yasu inji mata wato ana ma maganar baba ta umma ta baban annabi in wuta wai kuma ka karanta hadisin kai shiru ka karanta hadisin kake jin nutsuwar rai amma yau me annabi ya maka me ya maka wani laifi umma ta yi maka wani laifi baban annabi ya yi maka kake iya zagin mahaifin da suka kawo maka shi wanda Allah ya ce wa annabi Adamu ba dai shi ba bazan yi ka ba dai shi ba bazan san mai da kasai ba malam annabin da yake cewa a kiyama zan yi ceto har sai Allah ya kira ni ya ce annabi kai ka gamsu na zabe ka wani annabi ne da Allah yake ce mai wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ubangijinka zai ta maka har sai kai da kanka ka ce Allah haka ya ishe ni haka ya gamsar da ni Allah lallai ni ne shugaba a bayanka wannan annabin amma suka ce a'a banda baban shi banda baban shi ɗan wuta ne kai badan ba da sai in ce in banda mutum ɗan tumakai ne dan Allah magana ake ma ta mahaifin annabi da ya kawo maka manzon Allah wannan da Allah ya ce mai rahmatul alamina wannan da Allah ya ce mai kadar halitta wannan da Allah yake wa kirari da saltu